Boom, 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 boom. Shin kai ma baka san Nasir ɗin ta gama? Eh? Kambura uban nan yau suka sai da tuɗin ta ga ɗan shege. Wallahi shekaran jini da abokai na shan sigari. Kambura uban nan sai na halaka. Ni haka da daren ubanka. Awu babu da kai nake. Wannan wallahi ma bai da birki. Wayo mutuwa. Wallahi ba da ni ba. Allah ya san min gadan gano. Wallahi na so a ce ba halaka. Kambura uban nan. Kai wanda wani ɗaya kwayo kai ganin jin da maganin shi. Kai? Dana yadu wallahi na gode. Wayo mutuwa. Kambura uban nan. Mama ta hin. Wayo mama ta hin. Kai wayo dana yadu bai da birki. Wala bare kallo gaba na. An kai ne ka kunta wannan kai mutane za su zaune me ka faruwa ba da ta gaga wallahi saboda mutanen da kare ko ni ne yalo idan kuna son ku kasance da mu ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa mun gode nan da kare ko mun iso wallahi mun iso kan wannan wallahi ma bane kan bilal ne ka so a kamin da kunu kai wallahi dana yadu yanzu kan ka huta wayo wallahi sai na bubban ki gidan kan wallahi tallahi wanga kan wallahi sai ya halaka mu wayo da mutuwa kai da Allah da mutane kai saboda me kan bugai to a yau dai za mu yi karatu akan Mr. Yado da shi da ɗaya ne wallahi suna cin amana mu wallahi ba mu taɓa yahewa na rantsi da Allah sai mun halaka su sai mun kai su gidan yari na tafiya ta ya ho mun tsere kai me sai wai an kai wallahi tallahi ji na halaka toci gaba ɗaya ke ga sabon mashin din gano wallahi tallahi aji shi ne kai saboda wallahi jin daɗi ne kai